Shin ɗan uwa kai ma kana so ka kasance cikin waɗanda suke jerin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceta a ranar alkiyama? To ka dage da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Musamman idan gari ya waye bayan ka yi sallan asuba, ka yi salatin Annabi 10. Bayan ka yammatu idan yamma ta yi kenan, nan ma ka yi salatin Annabi 10. Bugu da ƙari, haɗa da ranar Juma'a ko kuma daren Juma'a baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Insha Allah duk wanda ya lizumci haka ya dage yi wa Annabi salati zai shiga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceta a ranar alkiyama. Allah ka sa mu dace. Allah ka mana mai kyau. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceta a ranar alkiyama. Alhamdulillah, masha Allah. Allah ƙara Annabi daraja. Allah ƙara Annabi daraja. Dan gatan Allah, ya Rasulillah, ya annabin Allah, ya nabiyin rahama, shugaban annabawa, shugaban mursalai, cikamakin annabawa sallallahu alaihi wasallam.